muna magana akan sallar jana'iza, ko muna magana akan sallar jana'iza, mun yi magana akan yadda ake wa namiji sallah idan ya mutu, yadda ake ma mace sallah da addu'an da ake yi. To sai za mu tashi akan idan mace ne, da idan yaro ne ko yarinya karami ya rasu, shi ma da nau'in abin da ake masa. Malam shi ne darasinmu na 11 yau, ya ce wa in kanatis salatu ala tifli ala tiflin, malam ya ce idan ya zama sallar da za a yi na jana'iza akan yaro ne karami kulta, sai ka ce ma taqaddama min niyyati, sai ka bada a cikin abin da zai gabata na niyya, wa takbir, da kuma kabbara, wa du'a da addu'a. Ghaira annahu yustahabbu an taqula ba'da thana'i, sai dai yana zama mustahabbi ya zama bayan kaya ba Allah, sana'i ala Allah, bayan kaya ba Allah, wa salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, bayan kaya salati ga annabi a cikin sallam. Sai ka ce Allahumma, ka yadda zaka mai yaron addu'a idan yaro ne ya rasu, sai ka ce Allahumma innahu abduka wa ibn abdik, ya Allah wannan yaro da ya rasu bawanka ne kuma dan bawanka, anta khalaqtahu, kai ka halicci wannan yaro, wa razaqtahu, Allah kai ka azurta wannan yaro, wa anta amattahu, Allah kai ka kashe wannan yaro, kai ka karbi ransa, wa anta tuhiyihi, Allah kuma kai ne zaka raya shi ranan kiyama. Allahumma ja'alhu liwalidayhi salafan, Allah ka zanya wannan yaro ya zama magabaci ne ga iyayensa, ya zama magabaci ga alheri kenan, ko wa zukran, ya zama ajiya ne a lahira, ko wa faratan, ya zama wato a matsayin wanda idan ce farat, kamar yaron da ya riga ubansa rasuwa bai bana gaba, shine farata, an gane. Wa ajaran, ya zama sakamako, ya Allah ka sanya wannan yaro ya zama sakamako mai girma ga mahaifinsa. Sannan wa saqil bihi mawazinahuma, Allah ka nauyaya scaling iyayensa dangane da rashinsa, da kunji, saboda yaro karami idan ya rasu, idan uba ya yi hakuri game da rashin wannan yaro, to yana samu wata daraja da ba kowa ke samuwa. Karan farko idan yaro ya rasu, saboda yaro yana karami idan ya rasu, wato a mataki biyu ne mutuwan yara yake girgiza iyaye. Mataki na farko shine yaron a lokacin da ka fara sansa, yana dan karaminsa, kun sa akwai so ta sha'awa da kake mai yaron, musamman yaron da ya dan tasa ya fara wayo, mu ce kamar irin wancan yaron. Da wannan mataki uban yana sansa, saboda ya zama abokin wasansa, in ya zo zai dan mai yaron wasa a dan yi dariya haka waye. To a daidai wannan mataki idan ka rasa yaron, to zai touchin din zuciyanka, sama da a ce yaron bai kai wannan matakin ba, yana dan jarini ne, yana dan jarini ne ba a cika damuwa sosai kamar in ya kai matakin shekara ɗaya ko biyu haka ba, ko dan sama da haka. Da kuma matakin da yaro in ya kai munzalin da ya kawo ƙarfin da zai fara taimaka maka, sai Allah ya karbi yaron, to shi ma a wannan matakin akan samu jarabawa. To amma matakin da ya fi zama jarabawa shine matakin da yake ƙaramin dan soyayya da kake masa ya wuce lissafi. To a wannan lokaci idan yaron ya rasu, Allah ya karba yaron, shi yasa zaka ga lokacin da Ibrahim ya rasu, haka ga idan manzo Allah na zubar da hawaye ɗansa Ibrahim, kai sai ga idan manzo Allah na kito da hawaye, annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya dauki gawansa yake cewa ya Ibrahim, muna son ka amma Allah ya fi mu son ka, kuma game da rabuwa da kai muna bakin ciki, zuciya ta yi bakin ciki, idanuwa na zubar da hawaye, ya Ibrahim game da rabuwa da kai muna bakin ciki, yana zubar da hawaye. Har sai da wani sahabi ya kalli manzo Allah ya ce ya Rasulullah, ba kai ne ka hana mu barƙayin kukan mutuwa ba, ya kuma kai kake yi? Sai manzo Allah ya ce a'a, ba irin wannan kukan na hana ku ba, daga sauti da kururuwa da yaga tufa da marin jiki da waye waye, annabi ya ce shi na hana, amma wannan zubar da hawayen ba yadda za a yi ka iya hana dan adam ita. Ya ce wannan hawayen da kaga yana zuba, ya ce wata rahama ce Allah yake sanya mawa, yake sanya ma bayansa, haka annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. A daidai wannan mataki
idan mutum ya rasa ɗan sai a turo mala'iku su zo su riga cewa su zo kofar gidansa tsaya Allah zai ce ku je mai bawa na zai ce game da karɓan ɗansa da nayi to da sun je kofar gidan sai su ji ana mai gaisuwa da cewa wane ya aka ji da hakuri sai ce alhamdulillah suna jin wannan kalmar sai su koma sai Allah ya ce me kuka ji bawa na ya faɗa a lokacin da na karɓi wannan yara ya ce ya Allah bayan ya yi istirja'i cewa ya yi alhamdulillah sai Allah ya ce madalla da wannan bawa ku je cikin aljanna ku shata fili ku gina mai gida mai suna alhamdulillah shi ne takwaicinsa to kun ji amma ba wanda za a zo a ce mashi ya haƙuri ya ce wai haƙuri sai annabi kaga shi bai da haƙuri kenan a ce ya haƙuri ya ce haƙuri sai annabi ai wanda gida na ci ne waya gaya maka ba a san cewa annabi bai da haƙuri ba sai ka gaya mana ai mun san cewa annabi bai da haƙuri yanzu kai da haka muke so mu ji a ce haƙuri sai annabi alhamdulillah Allah shi ya bamu kuma shi ya amsa kayansa to shine alladan da Allah shine ya ce wa ajran da sakamako da za a baka game da rasuwan dan da sakamako shine sakamakon hakurin da zaka yi ba wai danka ya mutu ka fara zarge-zarge ba akwai wanda taba jin labari wai dan bai dan jin dadi ne sai uban sai ya kai shi wajen kakar uwar kenan kakar shi uwar mijin kenan ko yana zuwa can sai ya rasa hannun kakar kawai gaya maki matan nan ta daga hankalinta ai wannan kaka ita ta kashe yaron nan aina yaron nan ya bar gidan nan da karfin shi da kwarin shi sannan a dawo a ce ya mutu in ba ita ta kashe shi wa ya kashe shi kaga yanzu ta rasa duk wani lada da Allah zai bata nawa na rashin wannan yaron babu wannan lada an gane wannan yana daga cikin ka'idar da ake so mu kiyaye shine wasaqil bihi mawazinahuma Allah ka nauyaya skelin wa'innan mutane da suka rasa wannan yaro wa azim bihi ajrahuma Allah ka girmama sakamakon su wala tahrimna wa iyahuma ajrahu Allah kakka haramta mana ladan mutuwan wannan yaro da kuma iyayen nasa Allah kakka haramta mana wala taftinna wa iyahuma ba'dahu ya Allah karka wato ainihin jarabce mu da rashin wannan wato jarabce mu da wata fitina bayan rasuwar wannan yaro shi yasa duk mutumin da Allah ya bashi yara ɗaya ya mutu sai ya rasa ƴaƴa guda uku ji manzo Allah ma'ana ƴaƴanka guda uku suka rasu annabi ya ce sai yaran nan sun zama garkuwa daga shiga jahannama wani sahabi ya ce ya rasulullah to wanda ya rasa guda biyu fa ya ce hadda shi a ɗayan ma ya ce ya rasulullah ɗaya kuma fa ya ce hadda kai ma shikenan ba wani ya gane ba hadda shi ka rasa yara guda uku ko biyu ko kaga akwai wanda zai ta haihuwa yaran sai ta mutuwa kana ce ai mayu ne mayu suke cinye miki yara ka gani ta jarabawa mutum ya fara jarabawa dan mutum da ya am shiga wannan matakin sai wasu zuci maka ai mayu ne sai a fara duba wata tsohuwa ce ta tsofa mun gwanza ce ita ce mayya ba haka hake yi ba a ce ita ce mayya lashe yara take yi haka ba ake yi ba ita ce mayyar kaga an raba ka da tauhidi ladan da za ka samu babu yanzu ya tashi a tutan babu ka yi hasara shikenan sai ya ce me sai ce Allahumma alhiqhu bi salihi salafil mu'minin Allah ka riskar da wannan yaron da wato ainihin magabata mu'minai fi kafalati Ibrahim a cikin renan annabi Ibrahim wa abdulhu daran khairan min darihi Allah ka canza ma yaran nan gida mafi alherin gidan da ya bari wato duk karanin yaran da suka rasu akan kai su makarantar annabi Ibrahim ma'ana annabi Ibrahim yana can a can kiyama a can lahira duk yaran karamin da aka da ya rasu sai a kai shi inda annabi Ibrahim yake sai a aje shi annabi Ibrahim yana kula da su alaihi salatu wassalam akwai yaran da an tashi kiyama
an ce ku wuce aljanna sai su ce ba za su je ba. An ce me yasa ba za ku je sai su ce muna jira sai iyayenmu sun zo. Allah ba za mu shiga ba sai mun ga iyayenmu an gabato mana da su sannan za mu shiga. A daidai lokacin kuma an yi sa'a ka mutu da imani sai a ce ga iyayenku nan, ga mama ga baba, sai a rungo wa juna sai a shiga aljanna. Allah ya nuna mana wannan lokaci. Wallazina amanu wa amilu salihati wallazina amanu wa amilu salihati ce wattaba'atuhum zurriyatuhum bi imanin, ina ga ayar haka take, wattaba'atuhum zurriyatuhum bi imanin, Allah ya ce alhaqna bihim zurriyatuhum wa ma alatnahum min amalihim min shay, Allah ya ce kullu mri'in bima kasaba rahin, Allah ya ce wayanda suka yi imani suka mutu akan imani suka aikata aiki na kurai, Allah ya ce idan sun je lahira Allah ya ce za mu hada su da zurriyansu a aljanna. Wannan ita ce ka'ida. Allah ka hada mu da zuriyarmu a cikin gidan aljanna. Wa ahlan khairan min ahli, ya Allah ka canza masa alhi ahli mafi alherin ahalin da ya bari. Wa afihi min fitnatil qabr, Allah ka kare yaran nan daga fitinar kabari. Asu ma yara suna samun fitinar kabari kwarai, amma ba irin wacce kake tunani ba, ta wacce take zamun kowa. Fitinar kabari da yara suke samu shine dikkul qabr, matse wadda kabari take yi, domin kabari takan kuntata bayan an rufe mutum. Sai yadda kake ganin ta da kuncin nan a haka, to ƙara matsewa take yi. Sai aikinka na kwarai da imaninka shi ke ƙara buɗa shi. An yi rasuwa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani yaro ya rasu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kun ga wannan yaro wanda bai yi zanabin komai ba, ya ce har shi ba zai tsira daga matsan da kabari take yi ma mutane a ciki. To sai a yi addu'a, wa min azabi jahannam, da kuma azabar jahannama. Taqulu zalika bi ithri kulli takbiratin, za ka faɗa haka a ƙarshen kowane kabbara, a kowane kabbara da za ka yi. Wa taqulu ba'da rabi'a, a kabbara na hudu sai ka ce Allahumma ghafir li aslafina, ya Allah ka gafarta ma wa'inda suka riga mutuwa, magabatanmu, wa afrafina, da wanda suka riga mutuwa, wa liman sabaqana, wanda suka riga mutuwa cikin yaranmu, wa liman sabaqana bil iman, da wanda suka gabace mu cikin wa cikin imani. Allahumma man ahayaytahu minna fahihi fa ahyihi ala al iman, ya Allah duk wanda zaka raya shi cikin mu, Allah ka raya shi akan imani. Wa man tawaffaytahu minna, ya Allah duk wanda zaka kashe shi ka karbaransa, fa tawaffahu ala al islam, ya Allah ka karbaransa akan musulunci. Wa ghfir lil muslimina, wa ghfir lil muslimina wal muslimat, ya Allah ka gafarta ma musulmi da musulma. Wal mu'minina wal mu'minat, ya Allah gafarta mu'mini da mu'mina. Al ahya minhum wal amwat, ya Allah rayayyin cikin su da matattu, Allah ka gafarta musu. Summa tusallim, mala yace kana gama wannan sai kai sallama, ka an gama sallar janaiza, sai a dauki gawa sai a kai ta makwancinta. Wallahu a'lam, wannan ita ce ƙarshen babin sallar janaiza. Ta haka kowa sai kiyaye ga yadda ake yi, aƙalla ka san wani abu da ake yi a cikinsa. Aƙalla ga yaro ƙarami wanda za a yi mawa da sauransu. To yanzu sabon babi za mu shiga insha Allah, shi ne babu siyam, babin da ke magana a kan azumi. Ina tsammanin wannan babi shi ne babi na ƙarshe a cikin wannan littafi, ko kuma na kusa da ƙarshe